wace ce za ta yi wuf da ni, wuf da ni. Ni dai burina ne kawai auren jari, yayin auren jari ake. Wace ce za ta yi wuf da ni, doguwa ce ko siririya, ko gajera ko shirgegiya, amma mai tarin dukiya. Yayin auren jari ake, ai kayi kaɗan me wuf da kai. Santalelin kayan saurayi, kyakkyawa mai kyan fasali, shi ya dace ai me wuf da shi. Kar ku bar ni cikin cakwakiya, rayuwar da akwai kiti murmura, babu taimani kamun gogiya. Ai kayi kaɗan me wuf da kai. Mai karatu na gama jami'a, ga takardu na tattara, samun aiki da akwai wuya. Ai kayi kaɗan me wuf da kai. Gashi bani da jarin sana'a, kuma na rasa aikin lebura, ko ina na je na tambaya. Ai kayi kaɗan me wuf da kai. Sai na gano hanya sabuwa, auren jari ne mafita in ka auro mai dukiya. Yayin auren jari ake, ai kayi kaɗan me wuf da kai. Santalelin kayan saurayi, kyakkyawa mai kyan fasali, shi ya dace ai me wuf da shi. Kai kauce nan gayyar tsiya, sakarai a kumarin godiya. Wace ce za ta yi wuf da kai? Dan Allah ne ku yi wuf da ni. Kai kalli shigar ka gaba na ya tamkar wani tsohon ɗan giya. Sai ku caka za ta yi wuf da kai. Dan Allah ne ku yi wuf da ni. Wuri nan dije makauniya, kwaɗayayye ɗan kwaɗayayya, wa za ta haɗe hanya da kai. Dan Allah ne ku yi wuf da ni. Barganin sassani maka dariya, zan sa a yi min gaskas da kai in za ka yi min hauragiya. Yayin auren jari ake, ai kayi kaɗan me wuf da kai. Santalelin kayan saurayi, kyakkyawa mai kyan fasali, shi ya dace ai me wuf da shi. Yayin auren jari ake, ai kayi kaɗan me wuf da kai. Santalelin kayan saurayi, kyakkyawa mai kyan fasali, shi ya dace ai me wuf da shi. Asali na kamanni na ku dubu ku ganna a yadda nake. Ni dan barkwanci ne, haka nan ɗabi'u na wasu ke. Na bar ku lafiya, dama ni zolayar ku nake. A'a dan Allah ka tsaya, saurayi irin ka muke nema. Ashe kai gaye ne na shiga taron alfarma. Ni zan aure ka, a'a ni zan aure ka. Zo in yi wuf da kai, a'a ni zan yi wuf da shi. Ai mana auren soyayya. Yayin auren jari ake, ai kayi kaɗan me wuf da kai. Santalelin kayan saurayi, kyakkyawa mai kyan fasali, shi ya dace ai me wuf da shi. A'a ku bar yin jayayya, komai mi shi akan tsari. Kar ku yi tarzoma in dai akwai hujja jari. Kun ci mun zarafi da tsangwama tun farkon fari. To duka na yafi, komai mu bar shi a labari. Amma zan so ku dukan ku san na sabobin ku. Fari da ke yar wace ce. Ni ya sarki ce Aminu Ado babana ne. Ga babbar magana, to ke kuma waccan fa. Ni kuma yanka san Aminu Dogo babana ne. To ya ke kuma fa. Alhaji Atiku Abubakar shi babana ne. Kirka shi, ke kuma waccan fa. Alhaji Aliko Dangote shi babana ne. Da fatan ka gane. Kaina ya kulle cikin ku, babu kashin yarwa. Ku bar ni in je in yi shawara, fidda gwanata wacce za mu yi auren soyayya.